babban malaminmu, Yesu babban malaminmu. Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu mai sarki, amin. Ubangiji Allah, mun gode maka da kyautan rai, mun gode maka da kyautan ikkilisiya tamu, mun gode maka da kyautan komai da komai da kana mana a rayuwa. Bari yadda za mu saurari kalamanka muna roƙonka, bari ka sa mu zama masu ji da aikatawa a duk lokaci. Mai wannan roƙo a cikin sunan Yesu Kristi, kai ne mai cetonmu, amin. Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu mai tsarki, amin. Ƙaunatattu cikin almasihu, na marabce mu a Lahadi ta 25 ta shekara. Za mu yi nazari namu na yau daga cikin bishara ta Markus, Sura 9 aya 30 zuwa 39, inda ta ce mana bayan da sun soko daga dutse, wato Yesu da almajiransa, sai muhawara ta tashi tsakanin almajiransa da cewa wane ne babba a tsakaninsu. Maganan wane ne babba ya kama Yesu domin ya san menene zai yi magana. Da shike suna kokarin sanin wane ne babba, kafin ka san menene ke faruwa, Hausawa sun ce ba a wuta in ban da hayaki. A zamantakewa rayuwar lokacin mutanen Yesu, abin da ake kokari a yi a lokaci din, idan mun duba tarihi, shine nan mutane na kokarin neman matsayi, mutane na kokarin su ga abin da za su yi a ce sunanan suna cikin babban matsayi da kuma sauransu. Su ma da suka ga suna bin Yesu, yanzu ma suna kokarin su gan cewa wani matsayi ne a rayuwa za su iya tafiya. Suna neman matsayin nan ba don wani abu bane, domin su nuna cewa suna da iko, al'umma kuma ta dube su da idon rahama, domin su samu kuma su yi wasu abubuwa, domin a lokacin samun matsayi ma yana jawo mutane suna musgunawa sauransu. Yanda suke muhawaran, an ce mana, bishara ta ce mana daga ƙarshe Yesu ya nuna musu, ya kwatanta musu da cewa samun matsayi shine nan. Ya kawo yaro, ya yi misali da shi da cewa duk wanda zai zama babba a cikinsu, dole ne zai zama baransu gaba ɗaya. Kaunatattu cikin almasihu, wannan kalman nan da Yesu ya bamu a yau ita ce abin da turanci ke kiran servant leadership. So da yawa a zamantakewa rayuwarmu, in mun je wuraren aiki, kowa yana so ya zama babba. Idan mun je kungiyoyinmu, ana neman a zama babba. Kowa gasan nan ne yana tafiya, kuma idan mun duba akan gasan ba akan abu mai kyau bane. Kowa yana da menene tunaninsa na mutuntaka a cikin me yasa yana so ya zama babba. Tambaya da zamu ma kanmu a yau shine, me yasa nake so in zama babba? Ba so da yawa bane, ko kuma labari ya riga ya kai akan neman matsayi. Wasu suna zuwa gidajen bokaye domin neman matsayi a ikkilisiya. Wasu suna zuwa gidajen abubuwa da yawa, kaji wannan yana neman matsayin wannan yana neman matsayin wannan, kaga a shirya aje a hallaka mutum. Idan wannan halinmu ne, to kai mu. Amma tambayan da zan maka, da zan miki, da zamu ma kanmu shine, menene yake jawo ni da ina so a bani matsayi? Domin in yi aiki tukuru ne, ko kuma domin in gani abin da zan samu nima in tafi? Idan ina yi ne domin abin da zan samu in tafi, ya zama zama na Krista ya zama aikin banza. Amma da shike ina yin shi ne domin Ubangiji Allah, muna yin shi domin Allah ya karɓe mu, dole ne kawai mu kawo kanmu, ba don wani abu bane. Dole ne kawai mu zama tsintsiya madaurin ki ɗaya, kamar yadda Yesu ya tara almajiransa domin su zama tsintsiya madaurin ki ɗaya. Ba wai mu fara tunanin wane ne babba ko kuma karami. Dole ne kawai mu samu wannan zuciya na kaskantar da kai, mu san kanmu, mu kuma yi tafiya da ranmu a yanda ya kamata. Ƙaunatattu cikin almasihu, bari ta wannan sanadiyar wannan abubuwan da muka ji, bari ya zama na aiki da tukuru, mu kuma yi amfani da shi a zamantakewar rayuwarmu. Allah ya sa kalmomin sa albarka a cikin zukatarmu, amin. Mu yi addu'a. Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu mai sarki, amin. Mun gode maka ya Ubangiji Yesu almasihu,
da ka ba mu dama muka saurara kalmanka muka kuma yi amfani da ita. Ka sa mu zama masu ji da aikatawa a duk lokaci. Mu yi wannan roko a cikin sunan Yesu Kristi kai ne mai cetonmu. Amin. Bari albarkan Allah, Uba da Ɗa da Ruhu mai sarki soka kanku da yanzu da har abada abadin.